Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Aliyu Sama'ila Balarabe. ‘Yan uwana ɗalibai barkanmu da wannan lokacin da fatar mu wani lafiya. So insha Allahu yau na zaɓi na ɗan yi mana guntun bayani akan wato order block. Saboda idan ba ku manta ba akwai strategies kala-kala na trading. So wannan order block ni dai for me a gare ni na yarda da ita, na yarda da ingancinta saboda na gwada kuma na tabbatar da wannan strategy tana aiki. Sannan bugu da ƙari ita wannan strategy ta order block wato tana ɗaya daga cikin manya-manyan strategies wa'inda wato irin kamfuna da kuma bankuna suke amfani da ita a cikin trading. So kamar da kuke gani na already na riga na yi maki wato wannan strategy ta order block da kuke gani kuma ta riga ta yi triggering ta hau lafiya kalau. So idan ba ku manta ba abubuwan da ake bukata ga order block domin ta kasance ingantacciya dole ya kasance tana da break of structure. Break of structure shine price yana tafiya the same direction. Yawa dole ya kasance tana da break of structure ko na high ne ko na lower low ne. So wannan order block is bullish order block. So bullish order block dole ya kasance tana da break of structure. Na ɗaya abin da ake so a samu kenan. So idan kun duba nan za ku ga price ɗin ya yi breaking structure kuma ya ci gaba da tafiya the same direction. So dole ya kasance cewa kuma last idan bullish order block muke nema dole ya kasance cewa the last candle is bearish before powerful move and is sweeping the liquidity. Dole ya kasance cewa shi candlestick ɗin da na ƙarshe wanda daga gare shi aka samu powerful move dole ya zama cewa wato bearish ne kuma ya yi sweeping liquidity. Da gare shi sai mu samu powerful move wanda muke kira imbalance. So wannan shine abu na biyu. Idan muka samu wannan last candlestick din ya kasance cewa ya yi sweeping na liquidity, so kun ga abinda muke bukata kenan mu samu powerful move. Idan kun duba daidai wurin da wannan candlestick din ya yi sweeping liquidity, so za ku ga shi kuma mun samu powerful move wanda shi wannan powerful move din dole ya kasance unmitigated, wato wannan shi fair value gap dole ya kasance unmitigated, wato wanda ba a yi mitigating din shi ba. Idan kun duba daga nan wannan fair value gap din to daga gare shi babu kuma wani candlestick din da ya ƙara shigowa cikin shi, price ko ya ci gaba tafiya ne. So kun ga mun samu fair value gap din wanda ya kasance unmitigated ne, babu wani candlestick din wanda ya shigo cikin shi. So kun ga wannan yana ƙara tabbatar mana da order block ɗinmu is valid order block. Sannan abu na uku wanda ya kamata mutum ya observing a kai shine wato double top ko kuma double bottom akan order block, sannan kuma da inducement. So idan kun duba nan za ku ga price ɗin da ya je sama gashi yana dawowa ƙasa. Shi inducement already kun ga kun sani is a trap for the market, wato shi wani tarko ne wanda kasuwa take sawa for the early traders aggressive, wanda suke aggressive entry da sauri kuna faɗawa kawai sai kuma kasuwar ta zo ta baku loss. So idan kun duba daga nan za ku ga kasuwar da ta zo nan bata shigo cikin wato fair value gap ɗinmu ba kuma bata shigo cikin order block namu ba, kawai sai ta canza direction. So daga nan wanda suke aggressive entry ko kuma wa'inda ba su fahimci abun ba, so za su tunanin cewa a'a daga kan kasuwa ta fara sabon wato trading, wato new price ta fara buying. So kana shiga daga nan ka kasa stop loss ɗinka daga nan kasuwan tana zuwa, so immediately kun ga ta riga ta dawo, wato duk wani liquidity da ke nan ta kwashe shi, duk wasu ododi da aka yi nan ta riga ta kwashe ta bakka da loss. Still idan kun duba nan price ɗin da ya zo ya saki weeks amma bai yi da shigowa cikin wato fair value gap ɗin ba, bai shanye fair value gap ɗin ba kuma bai shanye order block ɗin ba, still sai price ɗin ya fara koma. So wanda yake aggressive entry zai yi tunanin cewa daga nan price ɗin nan fa ya canza direction, bari dai in bi kasuwan nan ta je sama. So kana bin kasuwan nan ta je sama, so kun ga still ta ƙara dawowa down, so daga nan kuma sai ta bakka da loss. Don't chase the price kamar yadda ake cewa kar a yi aggressive entry, a bari sai price ɗin, ku jira sai price ɗin ya shigo cikin wato ainihin order block ɗinku, ya shanye fair value gap ɗinku, ya shanye order block naku, sai ku samu confirmation. This confirmation ɗin da za a samu na tafiya it depend on candlestick ɗin da za ka samu confirmation ɗin shi kuma break of structure na lower time frame.
So nan idan kun duba za ku ga price ɗin gashi ya shigo ya shanye fair value gap ɗinmu ya shanye order block ɗinmu sannan ya ba mu bearish timber wanda yake nuna mana cewa lallai yanzu kasuwan nan za ta je buying ne. Daga nan gashi mun ƙara samun wato standard doji wanda zai tabbatar mana da cewa tabbas kasuwar za ta tashi sama. So idan kun duba kuma gashi nan kasuwar ta fara buying kuma nan ma gashi mun ƙara samun wani timber wanda yake tabbatar mana da cewa tabbas kasuwar za ta ci sama. So kuma gashi kun ga kasuwar ta je sama inda ake buƙata. Sannan nan idan kun duba na riga na yi makin wani order block ne wanda nake tunanin idan har kasuwar ba ta yi triggering ba wato ba ta wuce nan ba so sai ta sake zuwa ta kwashi liquidity da ke nan ta wuce. So kuma na samu raina idan har kasuwar ta riga ta kawo nan so dole za ta iya zuwa ta kwashi wannan liquidity da ke nan ƙasa kafin ta kuma ci gaba tafiya wato a biya a bullish. So ita wannan order block gaskiya na yarda da ingancinta tana da kyau sosai wato yana da kyau mutum ya samu strategies guda ce ko biyu ya yi mastering a kansu sosai ko a strategy always trade in one setup kowane lokaci ya kasance mutum yana trading a kan one setup. Idan order block ce ka riƙe ta ka yi mastering a kanta ka goge a kanta ka samu gogewa a kanta so za ku ga cewa tabbas za a samu alkhairi idan har an yi haƙuri. So wannan shi ne. So don haka dole ya kasance tana da breakup structure kuma dole ya kasance ta yi mun samu fair value gap kuma dole ya kasance mun samu wannan inducement. So wannan su ne hanyoyin da mutum zai bi ya gane valid order block insha Allahu ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu Allah ya sa mu dace. So da Allah sai a yi mana liking kuma a yi mana subscribing a kan wannan YouTube channel wanda na riga na buɗe. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.